Assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka wato na Rami TV. Ina roƙonka da idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel namu da ka daure ka taɓa mana alamar subscribe ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bayan haka ɗan uwa, kamar yadda kuka sani a waɗanda suke bibiyar wannan channel sun san muna kawo bidiyoyi ne akan abin da ya shafi technology da kuma abin da ya shafi harkokin waya da kwamfuta da makamantansu. A yau ma na zo ma da wani bidiyo wanda zai matukar ƙayatar da kai kuma zai burge ka. Ku biyo mu bidiyon har ƙarshe. Yau dan uwa, kamar yadda muka sani a lokuta da dama mukan ada wayoyin abokananmu ko kannanmu ko wasu dai wanda muke kusa da su, sai kasance wayoyin suna da security, kai ta tunanin yaya security wani waya yake baka san shi ba. Duk folder da ka shiga sai ka tarar tana da security, to har ta kai ga rayuwarka ta ɓace saboda kayi ta sawa babu wani security da ya buɗe. To a yau na zo ma da hanya mafi sauki da zaka gano kowanne security na kowace folder. Abinda zaka yi kai tsaye shine zaka zo ka shiga cikin Google Chrome ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin Google Chrome ɗinka kamar haka, kamar yadda kake gani wannan fuskar za ta nuno ka a takaici. Idan ta nuno ka wannan fuskar sai ka je wannan gurin da ake searching. Bayan ka taba wannan gurin da ake searching, abinda zaka rubuta shine wannan abin da ka ga na rubuta ma akan screen ɗin wayar. Dan uwa, ka lura da kyau kwarai, ka kalli rubutun yadda yake saboda ko kaɗan kai kuskure takan iya yiwa ya buɗe. Kaɗan ma idan kai kuskure ba zai buɗe ba. To da wannan nake cewa ka tsaya ka kalle shi da kyau. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun riga da mun saka yanzu dukkan wata folder da take cikin memory sa ko kuma take cikin kan wayar sa za a iya kawo mana ita nan mu shiga cikin folder da duk muke bukata mu kuma tura abin da muke bukata. Ka duba da kyau zaka ga yanzu dukkan wata folder da take a cikin wannan wayar tasa, to zaka ga ta bayyana a nan wannan wurin da kake gani. Kamar yadda kake gani ina zoom in, ina nuna ma ne irin yadda ta bude kowace folder da take a cikin wayarsa ga ta bude a nan, kuma zan iya amfani da ita ta nan gurin in ga menene a ciki, kuma har ma in bude an ga hoto ko wani abu.